masoya muna godiya da irin haɗin gwiwa da kuke bamu sosai akan wannan harkar namu na comedy. Gaskiya muna godiya sosai bila adadin fiye da inda ku kuke tunani. Kuma mu masoya akwai hanyoyi da dama wanda za mu iya gabatar da shi na shawarwari wanda za ku dinga bamu in Allah da wanda wannan hanya mai sauƙi wanda akwai wannan hanya ne mai sauƙi wanda za mu gabatar da shi wa ku insha Allah, kamar namban waya zuwa dai wasu abubuwa kamar ta Facebook mutum zai iya haɗuwa da ni har mai chatting da WhatsApp, ɓangaren WhatsApp namba na WhatsApp da waye da Instagram duk za mu iya harkoki ku ba mu shawara a rayuwa, saboda duk abin da ya kasance a ce ba ka jin shawara a kan shi, mu kawai shawaran masoya mu kawai shawaran da ba ma son ku ba mu shine kawai mu daina. Kuma mu za ku iya ba mu shawara mu daina, amma shawara ɗaya za ku ba mu sannan mu daina haka kawai ku danna mana subscribe kawai shi kenan. Gaskiya ne, saboda wannan harkar namu zai iya kai mu ga matsayin da mu ba ma tunani. Ka gane, idan masoya suna goya ma baya suna ƙara ma ƙarfin gwiwa namiji, na rantse da Allah bayan da ba za ka taka ba, ko ina za ka iya takawa, ina gaya ma. Ga su wannan su oga irin su Alinuhu irin su Adam A Zango, a ɓangaren irin namu kuma akwai su Mazaje, su Bishkido, a gane su Artwork, a gane Madagwal kenan. To kamar irin su wa'innan kaga suna taka rawa fiye da yadda kake tunani. Kaga yanzu kamar Mazaje akwai wani episode da suke da su oga Fulaji, wani jinin masoya. Kaga alamu ne wannan na sun fara ƙarfi, sun fara menene, sun fara ƙarfi da samun abubuwa a harkar, kuma duk sanadiyan waye. Yawwa masoya muna godiya sosai fiye da yadda kuke tunani, kuma duk wani harka da muke na wannan comedy muna yi don ku ne. Kuma channel ɗinmu shine Haba Arewa TV, kuna ba mu ƙarfin gwiwa sosai saboda muna dubawa muna ganin yadda kuke kallon mu da yadda kuke mana subscribe. Gaskiya muna jin daɗi kuma kuna ƙara mana ƙarfin gwiwa sosai. Wannan kalma ne ba wai ɓoyayya ba, masoya da bazan ku ake da. Kuma abin da kake idan baka da masoya a ciki, a tunanina wannan abun ba zai ci gaba ba. Gaskiya ne. Kuma godiyar da muke wa masoya har gobe ba za mu daina ba, saboda a wancan satin da muka ɗora wani comedy namu da muka yi, mukan mu abun ya matuƙar ba mu sha'awa, sannan kuma muka ga masoyanmu sun kalle shi sosai, wanda ma har muka ga yadda ake kallon shi ya ƙara yawa fiye da haka. Duk abun ya sa muka ji daɗi, abun ya ƙara ƙarfafa mana gwiwa akan mu ci gaba da yin harkar, shi yasa muke godiya gare ku da masoyanmu. Gaskiya ne, gaskiya su masoya abin a gode musu ne, saboda su suke baka ƙarfin gwiwa na harka. Kuma mu masoya ba abin da za mu ce muku sai godiya. Kuma a har kullum in kuna ba mu haɗin kai haka, kuna kallo haka subscribe ana yi mana, mu kuma Allah da ba za mu taɓa gazawa ba.